A ranar Litinin ne 22 ga watan Hudu shekarar 2024, shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya kai ziyara ƙasar Pakistan a babban birnin Lahore. Sunana Amina Awul Makwarari daga Freedom News. Shugaban na Iran da tawagarsa sun samu tarba ta musamman daga wajen babban ministar ƙasar, Punjab Maryam Nawaz. Kuma wannan ziyara ta zama ita ce ziyara ta farko da wani shugaban ƙasa ya kai ziyara ƙasar tun bayan sabuwar gwamnatin ƙasar ta karɓi mulki bayan zaben da aka gudanar a watan Fabrairu. Bayan ya isa babban birnin lardi, shugaban ya yi ziyarce-ziyarce da dama, ciki har da makabartar Iqbal tare da shimfiɗa furanni. Da yake jawabin ziyarar da ya kai wa sarkin garin a wajen taron, ya ce sam shi baya jin shi a matsayin baƙo. Sannan ya ce da akwai alaƙa ta musamman tsakaninsu da Pakistan. Pakistan da Iran sun amince da ƙarfafa haɗin gwiwa ta hanyar ƙulla wani shirin kasuwanci na dala biliyan 10 tare da yaƙi da ta'addanci. Ƙarshen labaran kenan, tare da ni Amina Awul Makwarari daga nan Freedom News.